ban yi irin wannan soyayyar bane. Eh? Dadewa da nafi tare da mace fa shine wata daya. To mu jira ba na wata biyu? Ha? Zan kasance a inda ne tsawon wata biyu. Mu reni soyayyar mu a wannan lokacin. Idan gidajen mu suka san da wannan za su san babbar chakwakiya fa. Mu jira ba. Da zaran mun kai matakin yanke hukunci daga nan sai mu sanar da su. Sabani haka kuma mu manta komai. Dan Allah kai mun wannan. Mu jira ba. To. Shikenan. Yanzu mun zama soyayya kenan? Eh.